Kun taɓa tunanin me yasa kuke iya tafiya, tsayuwa, numfashi ko kuma rufe idanunku a duk lokacin da kuke so? Amsar ita ce tsoka. Tsoka wani muhimmin ɓangare ne na jikin ɗan adam wanda ke ba shi damar yin motsi, tsayuwa har ma da ci gaban rayuwa. Kama daga kan ƙananan motsin da suka danganci murmushi, limshe idanu da kuma sauran motsawar sassan jiki. A jikin ɗan adam akwai fiye da tsokoki guda 600 kuma babu wani motsi da jiki ke yi face akwai tsokar da take taimakawa. Tsoka na nufin wani laushin tantani ne da ke iya tsukewa da kuma sakewa, abin da ke ba jiki damar motsi. Wannan tsari ne na halitta mai ban mamaki da Allah ya halitta a jikin ɗan adam. Akwai ire-iren tsokoki har guda 3 a jikin kowane ɗan adam. Skeleton muscle tsoka ce mai haɗe da ƙashi kuma ita ce take ba mu damar tafiya, gudu, rubutu, magana ko kuma ɗaga hannu. Tsoka ce da ke aiki bisa umarnin ƙwaƙwalwa, wato kana da ikon sarrafa ta. Smooth muscle tsoka ce mai taushi, wannan tsoka tana cikin gaɓoɓi kamar hanji, jijiya, jini, mahaifa, mafitsara. Baka iya sarrafa ta a karan kanka, amma ita ce ke motsa abinci a ciki, daidaita jini da kuma kula da shige da ficen fitsari. Cardiac muscle tsokar zuciya, wannan tsoka ce ta musamman, ita ce take bugawa ba tare da tsayawa ba tun daga haihuwa har zuwa mutuwa. Tana tura jini zuwa dukkan sassan jikin ɗan adam. Tsoka ba wai iya motsi take yi ba, tana taimakawa wajen numfashi, magana, narkewar abinci. Sai dai kamar sauran sassan jiki, tsoka na iya fuskantar matsalolin da suka haɗar da rauni, gajiya, kumburi ko kuma cututtuka na iya shafar aikinta. Wasu lokutan ciwon tsoka na iya wucewa kai tsaye, wasu lokutan kuwa ana buƙatar ganin likita. Domin kare tsokokinmu yana da kyau mu yawaita cin abinci mai gina jiki, motsa jiki, yawan shan ruwa, hutu yayin da muka fuskanci gajiya a tare da mu. Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.